Tofa yau ma ga wata sabuwa. Cikin fushi Lawan Ahamad ya yi wa Safarau fada akan iskancin da take yi a waƙoƙinta a zamaninmu na yanzu. Mu dai a kodayaushe ba ma gaji ba ma kuma dainawa ba. Subscribe shine da muke ce muku a kodayaushe. Shi kadai muke bukata daga gare ku. Sannan ka danna alamar ƙararrawa. Haka zalika ka mana comment domin ƙarfafa mana gwiwa. Tabbas wannan baiwar Allah mai suna Safarau tana yin ababe waɗanda ba su dace ba, sai dai jarumai da dama na Kannywood sun fito suna ta alawadai da wannan ababe da take yi. Ta kai ga wannan jarumi Lawan Ahamad yau ya fito a wani bidiyon sanda yake cewa idan har kin cika 'yar iska ce to ki sani fa mu gindin akuya ce. Mu dai ba ma ce komai ba, wannan dai shi ya faɗa. Sannan yakan cewa ina iyayenta ne, kuna gani kuna ji tana wa'annan abubuwa da ba su dace ba sannan kun yi shiru. To fa ku sani ko da fa kuɗi take kawo muku, tabbas akwai fa ranar mutuwa wanda kowa fa sai ya mutu, sannan tabbas ubangiji sai ya tambaye ku akan me yasa ba ku hana ta ba. Haka zalika ita da kanta ba fa yarinya bace karama, ta san me take. To ki da kanki ki sani Safarau kowa kike da suna, abubuwan da kike ke da kanki kin san bai dace ba, amma kuma kina yin sa. Ya dai faɗi maganganu da dama akan ta, ya zazzage ta ƙwarai da gaske. Yake cewa kina bidiyo na sororin jikinki wanda hakan ya haramta ga addinin musulunci, kuma wai a hakan kina cikin musulunci, ma'ana ke wai musulma. To fa ki sani abu da kike nan kwata-kwata ba faɗa bi'a ta musulunci bace. Ya kamata ki wa kanki nasiha, gashi kin kasance ma wai bazawara. A gaskiya ki sani wannan hanya da kika kama ba hanya bace mai billewa, wanda ke kina a matsayin ya mace, rayuwarki gajera ce sosai da sosai. Balantanan ma yanzu haka kira kanki kin san fa ke ba yarinya bace. Shekaru kaɗan ya rage miki, shikenan kin yi ispiya, to sai me babu mai auren ki. Ki sani a wannan mummunar halin taki ki gyara domin koda dan 'ya'yanki ba wai dan kanki ba. Masu sauraron mu, wannan abubuwa shine wanda Lawan Ahamad ya faɗa akan wannan baiwar Allah Safarau. Tabbas mun sani masoyanta da dama sai sun maida martani akan wannan abubuwan da ya akanta ko kuma zage-zage da yayi akanta. Mai sauraron mu, tabbas idan har kana bin mu a kodayaushe za mu kai ga mun faɗa maka yaya wannan martanin nasu yake. Kamar subscribe ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabi shirye-shiryen mu zaran mun daura. Haka zalika kai shiya domin haɓakar YouTube channel mai suna MJ Hausa TV. Ta ku ce.